Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Sannu da sake saduwa a wani sabon shiri. Ummi Lahab. Kamar da kuka san wannan jarumar wato Ummi Lahab, idan ba ku manta ba a shekarun baya da suka wuce, jarumar nan Ummi Lahab lokacin tana karamar yarinya, ta wani fim a cikin kungiyar Kannywood da ita da Adam A Zango mai suna Ummi. Yadda ta fito a matsayin yar wannan jarumin wato Adam A Zango, to a 'yan watannin nan ne kuma sai muka ga Ummi Lahab ta fitar burgu a cikin kungiyar Kannywood. Yadda muka ganta ta fito a budurwa, yadda ta zama budurwar yarinya sosai, sannan kuma tauraruwa ta tana haskawa a yanzu, domin akwai wani shirin fim da za su yi da ita da Adam A Zango, wanda za ta fito a matsayin budurwarsa. To duk wannan ba wani abu bane, domin 'yan shirin fim dama sun saba irin wannan abu. Amma abin duba da kuma tambaya ne shine, mutane da dama suna tambayar wai wannan yarinyar wato Ummi Lahab ya ce ga Adam A Zango. To wannan magana ta gaskiya ba haka bane, domin Adam A Zango ba shi da wata ƴa face wannan yarinyar wato Murjanatu, wanda a 31 ga watan Januwari ta yi bikinta na cikar ta shekara 4 a duniya, wanda muke kira a turance da birthday, kamar yadda babanta wato Adam A Zango ya wallafa hotunanta a shafinsa kamar haka. Wannan batu na cewa Ummi Lahab yar Adam A Zango ce, abin yayi yawa sosai, yadda har wani mutum ya yi masa tsokaci a shafinsa na Facebook mai suna Hussein Janti Zaria. Ya masa martani mai zafi, yadda ya wannan bayanin a shafinsa na Facebook kamar haka. Kawo Adam A Zango, an ce kai karki yarinyar nan, to ina barin neman aurenta, saura kuma girma ya faɗi na ji kayi da ita, don baka da girma sai na jikinka. Wannan martani na Hussein Janti Zaria ya tada hankalin mutane sosai, yadda suka ga yawo Adam A Zango wannan zazzafan martanin. Duk da ba yi wa kaɗai ne Adam A Zango ya saba shan martani da kuma ƙorafi kala-kala ga abubuwan da yake yi ba, amma kuma sai muka ga jarumi Adam A Zango bai yi wani martani game da wannan bayani na Hussein Janti Zaria ba, amma sai muka ga ya wallafa wannan hoton. Wato mun ga Ummi Lahab tare da wani saurayi sun yi wani hoto mai ɗaukan hankali. Hoton da Ummi Lahab ta ɗauka da wannan saurayi, kana ganin sa ka ga ya kama da na amare, wanda ake kira a turance da pre-wedding pics, wanda hoton da ake wa ango da amarya kafin su yi aure, wanda ake yi a yanzu. To sai ku dakace mu domin sauran bayanin yadda za ku ji martanin da Adam A Zango ya masa game da waɗannan kalamai da ya masa. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.